lalle ni dai ka wallahi ba kishin addinin ba wai ba kishin ta zai abin da kafiri yake kai kana musulmi kuma ka san wannan kazanta ne a wani hadisi aka ce maka zo ka ci wannan kazanta wannan abin ne wallahi nama ne fa wannan ba huta wallahi kazanta ne ba wannan ne kazanta mana asalin magani wannan wallahi na dan uwarka me fara ne ku samu ke ta gurin nan wallahi yanzu haka muna rufa malam Usman in na a bayana sha zuma ya ci jin wallahi ka samu gurin nan dash kai saboda kai dan wahala ne duk wannan gurin ka samu ka kai sha zuma mun ban zar gongo ka baka ta huta barka Allah ya zama